Bebe, Ha? ka san baban mu yayi tafiya ko? Yayi tafiya. Wallahi. Alhamdulillah dama shine ke hana mu gida mu ga juna da ke. Gaskiya. Gaskiya ne. To me gadin gidan naku yana nan ko ya fita ne? Na ga mun kai shi ba. Da Ya ba. bala'in fitina. Kai, kamar ya fita ne fa. Okay. Mm. To shikenan. Kai ba shi ne wannan ba. Za ki je ina kuma? Wallahi zan fita ne ka san dadi yayi tafiya. Ba ki san cewa dadi ya bar min gidan nan a hannuna ne ba? Dadi sai ya sa kafa ya fita ke ma ki dau kafa ki fita? To ba zai yiwu ba. Kai hakuri dan Ba zai yiwu ba. ka gane ne. Wallahi ka san wanda nake so kenan na aura kuma ka san inda dadi a gari kagan ba inda za mu yi mu samu lokaci da shi ba kagan kuma yanzu dadi ya yi tafiya sai ya yi sati ɗaya kafin ya dawo. Ba na son soyayya ba. Me yasa da dadi yake nan ba a nuna shi ba? In wani abu ya faru ban aka ce ni ne ba. Abokina assalamu alaikum. Kai hakuri mana ka kance mu. A mazauni na hukuma. Kai hakuri, ya hakuri, ya hakuri. Ka gane abokina. Ita rayuwa haka take. Allah ya haɗa jinin mu da ita tun asibiti. Kuma muna so ma yanzu haka mu shigar da magana wajen boss kenan. Amma ni na ga alama mun yi da mu za mu bi ta hannunka. Ko ba ka ba baran san ma wani abu ne ya ka da wata etike ko ba ka za mu abun nan mun gode ko da yaushe Kullum ma ka zo. Kullum ma ka zo. shi kenan Ni zan ma rika kiran